Turka shi. Masu saurare ku gyara zama tsab domin sauraron wannan fitacciyar waƙar ta Ado Gwanja. Taken ƙaddara da sabon shirin nan naku mai farin jini wanda ake haska shi a halin yanzu rashin nan ta arewa 24 wani tashar nan ta sai da mobe. Tabbas masu saurare na kun bi musanna a hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu dai za ku ji wannan waƙar. Amma kafin mu kama wannan waƙa masu saurare za mu so da kasance wannan shine fake nan zuwa na farko wanda shi da muka albarka da kuma na subscribing ta danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarukan namu dai akwai da yaushe da zarar mun dora ta wannan wani alamar kuma da kan bidiyon namu da lakin don tabbas masu saurare kan ne kadai yake ƙara mana ƙwarin gwiwa kawo muku zafafan labarai da kuma ne waƙoƙi. Ana wata ga wata ina mabota kallon fina-finan Hausa na Kannywood musamman ma sai da halin yanzu kuma ne mabota jin waƙoƙin Ado Gwanja fitaccen fasihin mawaƙin nan na 'yan mata inda har kana waƙar mata a Najeriya to tabbas ba makwafa Ado Gwanja ya girme ka kuka wani ne ya kaji da shi. Halin yanzu dai ma saurare wannan waƙar da Ado Gwanja ya saka mai taken ƙaddara ta sabon wannan sitsin ta ake yi a halin yanzu wanda shahararren fitaccen jarumin na Kannywood sannan producer wato dai Abdulhamid mai kwashewa ba da umarni kuma ya ɗauki nauyi tare da ɗan uwansa Falalu ya ɗaurayi suka bar umarni. Tabbas masu saurare a halin yanzu dai kun sani a kwanakin baya kafa series sama da labari na kuma tabbas fa labari na shi ne fiɗin da ake yawan kalla kuma ake jiran ganin cewa ya fito. Tabbas ba makawa a halin yanzu shi ma wannan shiri mai suna ƙaddara sai duka alamu wannan mai fata tare kuma da kita mai zato kan cewa zai fi shirin labari na kyau da kuma da haskakawa a duniya ma gabaki ɗaya. Amma shin masu da kuma goma bayan cewar wannan shiri na ƙaddara kuna ganin cewa zai iya fin labari na kwamin kaka shin ko kuma kuna ganin cewa daga labari na an gama series duka musamman ma a Kannywood to dai Allah kyauta masu da daga karin kuma kawo ƙarshen shirin nawa ne yanzu sai mu tara an anjima da mun tabbata masu da Ado Gwanja wannan waƙar fa bai ma yi ta ba sai dai idan zuwa nan gaba idan ya yi ta to tabbas ba makawa za mu ɗauko ta za mu samu ku anan domin fa ku ji irin abin da ke bayyana a cikin nashi waƙoƙin musamman ma na watan Kannywood da samu dace abin sun ma'ami.